idan kika duba za ki ga ko da yake dai su kansu Amurkan manufofinsu na shiga yakin sun sauya, sun sauka da kansu saboda sun tabbatar da cewa ba a yi kusa da cin musu ba ma, saboda ka ba a saran kuma za a cin musu gaba daya, saboda ka sai suka koma wani salo na daban na kokarin ganin sun farmaki wato wuraren da suke da alaka da tattalin arziki na Iran din da kuma wato abin da ke da alaka da wadatar al'umma. To wannan shine abin da yasa ita Iran din ita ma ta ɗauki irin wannan salon take farmakar bayan ta farmaki sansanin sojojin Amurka gaba ɗaya da suke yankin gabas tsakiya, kuma tana ci gaba da farmakar su, so haka ta koma farmakar wato guraren tace ruwa, guraren wato lantarki da sauran abubuwa. Saboda haka yakin ya ɗauki wani sabon salo ne a yanzu ta yadda yana da wahalar gaske a yanda ake tafiya a yanzu a iya cewa wata tattaunawa za ta iya yin tasiri, saboda kin san Amurka ta saba da salo na yaudara da kokarin fito da wani bayani don kauda hankali daga kan abin da duniya ta karkata akai zuwa wani abu daban. Kwana biyu da suka wuce kin ga shugaba Trump yana karfafa cewa wato ana tattaunawa mai kyau mai inganci da fahimtar juna tsakaninsa da Iran, kuma gefe guda kuma Amurka tana ci gaba da shirin wato aika sojojinta su shiga Iran ta kasa don kokarin karbe iko kuma mai tsibirin wato Karj, wani guri mai muhimmanci a Iran din, musamman in kika duba abin da shafi harkar makamashi. Wannan yanke wannan island din tsibirin na Karj, Iran tana fitar da wato akalla kashi 99 cikin 100 na abin da ke da alaka da fetur da iskar gas, kuma yana da wato tasiri matuka ta fuskar tattalin arzikin Iran din. Saboda haka in kika duba sai kiga wato abinda Trump ne yake faɗa a bakinsa daban, kuma abinda ake da shi ake gani a ƙasa daban. Duk da dai masana ta kowane irin bangare suna ganin cewa wato babban kuskure da Amurka za ta yi a yanzu shine yin amfani da zaɓin aika sojoji su shiga ta ƙasa don a ƙaddamar da hari akan Iran ko ƙoƙarin karɓe iko da wannan yankin na Kash, ko kuma wato karɓe uranium ɗinta da ta tace da take ƙoƙarin sarrafa shi zuwa matakin na da zai iya kawo a samar da makamin wakila. So da haka wannan wani abu ne mai hadarin gaske, wanda kuma idan har ta farmaki wannan ba karamin an dawo baya kwarai da gaske, kuma wato kya iya cewa yana da wahalar gaske sojojin Amurka su sa kafarsu a wannan gurin ko a kasar Iran su fito da ransu, yana da wahalar gaske idan kika duba irin shirin da Iran ta yi da kuma yadda take kallon al'amuran, kuma dama Iran ta sani cewa kuma a zuciya take kwarai da gaske. Ai idan kika duba za ki ga ai masana ta fuskoki da dama suna ganin cewa abin da ya kara dagula yakin ya kai matsayin da ya kai a yanzu shine mutuwar Ayatollah, saboda ana kallon sa a matsayin wato murfi da ya rufe wata randa, kullun Pandora box wanda yake iya kallon abubuwan ta fuskar diplomasiya, ta fuskar sasanci, yakan sa wato taushin harshe akan da abin da ke da alaka da zaman lafiyar Iran ko alakata da Isra'ila da Amurka da sauran kasashe makota. Wannan kin ga bayan mutuwarsa kuma yau an zama cewa duk wato masu ra'ayi irin nasa da da irin tasa, irin su Ali Rajani, irin su Shamkhani da sauransu, kin ga an waye gari duk su babu su, an kashe su. Saboda kasar tana hannun masu tsaurin kishin wato kasar ne, wanda kuma su ba wani yare da suka sani ko ba wani abu da suka sani in ba yaki ba, su ne wannan rundunar sojoji ta IRGC din nan, kuma dama tsoron da ake yi kenan. Sau duk lokacin da aka kwane da gaske, duk lokacin da aka zo aka ce babu wani wanda zai iya tsawatarwa, babu wani wanda zai iya magana a saurare shi, babu wani wanda zai iya cewa a yi nan a yi, hukunci an wayi gari ya dawo hannun IRGC wato rundunar kare juyin hali ta Iran, to yana da wahalar gaske a iya kaiwa ga wani matsayi da za a iya samun zaman lafiya ta hanyar diplomasiya, kuma an kai. Idan kika duba za ki ga Amurka ta yi amfani da kowane irin bangare, ta yi amfani da Qatar, ta yi amfani da China, ta yi amfani da Rasha, ta yi amfani da Saudiya da sauransu da su Turkey don ganin an kira Iran din an da kan teburin sulhu. Su kuma Iran suna ganin cewa bai kamata maciji ya sare ka su biyu a rami ɗaya ba, saboda idan kika duba za ki ga a yakin kwana 12 ma da aka yi an yi irin wannan mamayar, ana kokarin tattaunawa don a warware matsalar ta hanyar diplomasiya. Isra'ila ta bi bayan katanga ta kaddamar da munanan har-har a cikin kasar, wanda ita ma Iran din kin ga ta yi wani mummunan martani wanda ya kai ga yakin kwana 12. Kuma irin abin da aka kara kwatantawa kenan a yanzu, ana jini ba ana tattaunawa, ana ganin kusan an kusa samun kashi 65 cikin 100 na abubuwan da ake son a cimma tattaunawar, kuma Isra'ila
da Amurka suka kaddamar da wani hari na haɗin an dawo baya kenan kan ita Iran din kinga an dawo baya saboda haka yana da wahalar gaske a yanzu a iya cewa yau ko gobe ko jibi za a iya kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa tsakanin Iran da sauran Amurka da Isra'ila. Har yanzu a matakin da ake ciki duka kasashen suna kaiwa junan sa. Kwarai da gaske Iran duk in an kai mata hari yau ita ma tana mai da duk da kinga irin ikirarin da ita Amurka take na cewa ta lalata duk karfin Iran ta kasa ta sama da ruwa da sauransu amma kin ga da lokacin da kaddamar da hari ga gari mai Iran ita ma tana mai da martani irin wannan saboda haka idan dai haka aka tafi Iran tana kan manufofinta Amurka tana kan manufofinta da ita da Isra'ila yana da wahalar gaske a iya kai ga wani matsayi da za a iya cewa za a iya kan karshe rikicin nan ko kusa